Musiba ce sanani, addu'a ce magani, roƙi sarkin zamani, addu'a ce magani. Yau ina jin ni ne zan ci tarawa, ku ne za ku ci tarawa. Saboda amma me yasa kake so ka tona asiri? Me yasa kace ko mace ko namiji? Ai ba na son irin wannan. Ku dai irin haka mana. Gaskiya ba zan gaya muku tuwaye ba, na san da kanku kun gane. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wannan shine Sadi Sidi Sharifai. Soyayya rayuwa a fagen ƙauna sai karuwa in an rike kairin anbiya. Ya ahadin sarki daya a Allah ga can duniya samu ga kairin anbiya. Shi ne mai gaskiya halinsa ake yin koyayya, ai soyayya kan gaskiya. Waka kenan. Saboda haka in za ka kai sakonta, yi ringa zama sakonta yana zuwa wa wanda yake ji duk lokacin da ya tuna wannan abin da ka faɗa, ba ta kuma fita aka.